A yau na gano sarauniyar mata, gare ki na zo da soyayya ki daure ki sami ni daure ki amsa sarauniya. Sarauniyar mata, zan yaɗa manufata gare ki kin shirya sarauniyar mata. Ni sarauniyar mata, guda cikin mata, gare ka zan furta na yi marata. Abinda mamaki bai zo da tsoro ba, kallo guda muka ma juna fa ba da wasa ba. A tambaye ki akan hali na ba za ki ce komai ba, ga wata kalma kin furta ba ta yi ko da ma'ana ba. Wai ke kika yi min rata, ta ya kika yi min rata, da an gwada na san da za ki san wani fata. Ni sarauniyar mata, guda cikin mata, gare ki kin shirya sarauniyar mata. domin misali zan bayar gamo cikin mata, ga wata kai gamo da ita a rai kana ƙaunar ta. A lokacin nan da ka ganta ka je sanar da ita, idan ta amsa to ka ga kai ka dace da ita. Ni kam da ban amsa ba, sannan ba zan amsa ba, ka dubi wannan kalmar fada yi marata. Sarauniyar mata, zan yaɗa manufata gare ki kin shirya sarauniyar mata. Ni sarauniyar mata, guda cikin mata, gare ka zan furta na yi marata. Ni sarauniyar mata, guda cikin mata, Gare ki kin shirya sarauniyar mata. na shawara zan baka ka buɗe kunne kaji, ka tattare ina ka kabar dokar daji. Bakin ciki na kin soyayya yakan taɓo 'ya'yan hanji, ga shawara ta ƙarshe gare ka inda har kaji. Na barka na yi wucewa akan kaban dawowa, sai an jima na barka lafiya ban kwana. Sarauniyar mata, zan yaɗa manufata Gare ka zan furta na yi marata. mai kokari ke tundirabawa ke makin san me nema shi ne ke samu wannan makin san. Me roƙo shi Allah ke baiwa kowa ya san, rashin sa'a bana fatan shi a na samsam. Akan kiban sarewa su daina yau dagewa a hankali, wata rana zana yau dacewa. Ni sarauniyar mata,